Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. So a cikin wannan bidiyo namu insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi siye da siyarwa akan DEX, ma'ana Decentralized Exchange. Duba da yadda mutane suke shan wahala wajen amfani da bot. Idan kun duba bidiyoyinmu na baya a cikin wannan YouTube channel ta mai albarka ta ACT TV Africa, za ku ga mun yi bidiyo akan yadda ake amfani da bot irin su Toxi da kuma Tranja bot. So yadda kuma ake copy trading da sauransu. So duba da yadda wahalan da yake ba mutane, wasu kuma ba san yadda za su yi settings ba duk da sun kalli bidiyo. Mutane na ta shan fama, ya samu ga ya dace a ce mun nuna muku direct yadda za ku yi amfani a tsakanin decentralized exchange da kuma decentralized wallet kamar irin su Phantom wallet, su Sol Player wallet. Kawai abin da kake bukata shine ka biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin sanin yadda duk za ka yi wannan. So dan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka ta mu ta ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zabi all dai sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. So yan uwa, ƙarin daɗin daɗawa shine muna ba da signal sosai akan abin da ya shafi coins domin lokacin su ne, memes coins kenan, a cikin wannan Telegram channel ɗin tamu ta ACT TV Africa. So za ka iya joining domin samun information akan abin da ya shafi harkan DEX trading. Da fari bari mu ta cikin Phantom wallet ɗinmu, ko kuma in ce muku kamar yadda kuke gani ga wani token nan mai suna Morris wanda na bada signal ɗin shi, wanda yake da 3.2 million MCAP ɗin shi. So ga contract address ɗinsa, so za ka iya ɗauka kai naka binkicen domin ka tabbatar da duk abin da nake gama. So coin ɗin yana da potential. So insha Allah cikin wannan bidiyo direct za mu sayi wannan coin ɗin na 'yan daloli ko ba yawa. Kamar yadda kuke gani ina da 0.03 Solana. So insha Allah za mu tafi direct mu je mu sayi wannan token a cikin Radium. So idan ka shigo cikin Phantom wallet ɗinka, kai da baka taba amfani da ita ba, za ka ga ba ko sisi. So sai ka saka mata kuɗi, ka saka mata Solana. So bayan ka saka mata Solana shine, so abinda za ka yi shine in ka tabbatar da kuɗi kamar yadda kake gani haka, so abinda za ka yi sai ka dawo ka zo wajen browser ɗin nan daga ƙasa, sai ka zo ka taɓa. So idan ka zo ka taɓa kamar yadda kake gani zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka sai ka zo nan sai ka taɓa wannan site ɗin. So bayan ka taɓa site, a nan za ka ga duk wasu DEX exchange, decentralized exchange da ita wannan Phantom wallet suke amfani da ita. To duka a wannan DEX din zaka iya siyan duk abin da kake so ka siya, duk wani coin ka abin da kake bukata kai copy contract address na wannan coin. Amma daga cikin popular exchange wanda za ka ga DEX exchange shine za ka gani akwai su Radium, su Jupiter, su DEX Screener, duk zaka iya siye ta su directly. Sannan kuma zan ƙara sanar da ku wani abu. Za mu zo mu yi bidiyo da ikon Allah yadda za ku siya token tun kafin ya zo cikin DEX, ma'ana tun yana seconds da creating ɗinsa. So amma wannan is high risk kuma is high profit idan Allah ya sa an dace. So duka za mu zo. So yanzu dai za mu nuna muku da yadda za ku yi amfani da Jupiter, da za ku yi amfani da Radium wallet ɗin Radium domin siyan kowane kalan token kake so. So da fari dai ka tabbatar da cewa ka kwafo contract address din na token. Idan ka zo ka shiga cikin Radium ɗinka, za ka jira ta buɗe kamar haka. A nan daga sama za ta buƙaci kai connecting Phantom wallet ɗinka. So bayan ka yi connecting ka zaɓa, kamar yadda kake gani already na gashi nan ta riga ta yi connecting. So abinda za ka yi sai ka jira ta baka option. So daga nan sama za ka ga ga Sol wallet ɗinka. So wannan ɗan wani warning ne da sauransu. So kawai ka ce understanding. So ba shi ne za mu siya wannan token ɗin ba. So nan Solana ne, nan Sol ɗinka ne kenan. Idan mun taɓa wannan maximum, za ku ga gashi nan ina da 0.02 Solana maximum kenan. So idan kuka zo nan gurin za ku ga a nan za a baka option na ka je ka sauya wannan token ɗin da kake so ka siya. Sai ka zo nan ka yi pasting ɗin wannan contract address ɗinka. So a cikin sauƙi kawai ka yi pasting ɗin wannan contract address ɗin. Sabida akwai irin token ɗin da yawa. So idan ka ce da suna za ka yi amfani kaɗai, so za ka iya siyo token ɗin da ba shi ba. So kun ga gashi nan wannan token ɗin shi ke da wannan contract address ɗin, sai mu taɓa shi. So wannan dai ɗan wani bayanai ne, sai ka ce understanding shi kenan. So bayan ya kawo ka nan gurin, za ka gani abin da kake bukata. Idan ka ce na 50% na abin da kake da shi a cikin wallet ɗinka za ka siya, so already za ka ga automatic gashi nan. So za a baka token guda 1,300 da wani abu. Idan kuma max ne
So kun ga abin da nake da shi duka wallet ɗita kenan. So za a bani guda 1,900 da wani abu. So nan gurin sai in zo in ce a swap. So kana cewa swap a nan gurin zai yi gaba da kai. Wannan kenan yadda za ku siya token kowane kala ne a cikin Phantom wallet ɗinku ko Sol Player wallet ɗinku, duka hanyoyin ɗaya ne. So sai ka zo nan gurin za ka gani gashi nan za su ɗau charges ɗin 0.03 Solana. Sai ka zo nan ka ce confirm. So kana cewa confirm za ka jira domin transaction ya approving. Idan kuɗinka ba su kai ba to ba za su siya ba. So ka gani sun ce swapping for the 1,000 something. So kun gani sun ce swapping confirmation. So kun ga already automatically sun ce sun siya mu. So wannan kenan. So in ka tabbatar da kana da kuɗi kuma da adadin token ɗin da kake so ka siya, so haka za ka zo ka siye shi a cikin Phantom wallet ɗinka da ikon Allah. So a nan wajen home ɗin nan za ka ga token ɗinka gashi nan. So already ga token ɗin nan an riga an bani. Na siye shi almost kusan na $7. So za ku ga gashi guda 2,000 aka bani, guda 2,000. So insha Allah a haka za ka siya kowane kalan token. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku taimaka ku danna wani subscribe sannan ku danna alamar karwarwa ku zaɓi all ta sannan ku ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.